kogin masoya. Masu saurare Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin kogin masoya. Shirin kogin masoya shiri ne wanda zai dinga zuwa muku duk ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare, wanda ni Yarima Shahid zan dinga gabatar muku. A yau mun ɗauko maudu'i ne akan tsakanin saurayi da budurwa, waye ya fi yaudara a cikinsu. Ƙofa a buɗe take, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba domin zaɓen waƙa mai daɗi domin jin daɗin masoyanku, tare kuma da faɗan tsakanin saurayi da budurwan wane ne ya fi yaudara a cikinsu. Ga namban da za ku tuntuɓe mu ba tare da bata lokaci ba, za ku tuntuɓe mu ne a cikin wannan layi 0803-704-570. Kafin nan bari mu shaƙata da waƙar soyayya mai daɗin sauraro. DJ a sa mana sautu. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Sanya jiki yana ta nuna ƙaunar ki da halin ki, tunanin ki da bege ki. Kin san ni gida ce rufin ɗaki, ki tamkar sutura da rayuwa ta ce. Ni ma haka ne, kai tamkar sutura na rayuwa ta ce. Yan mata ku taho na ba ku labari, ne akan tsari, masoyi na san shi ne a rai tari, ina kan hanyar shi yaya zan kauce. To bari mu ɗaga mu ji waye akan layi. Ga kira nan dai na ta shigowa sun haura 40. Bari mu gaisa da yanayin lokaci, bari mu gaggauta ɗauka. Ina muna ƙara ba da haƙuri wanda ya gaba a ɗauki nashi ba to ya haƙuri, wani sati sai mu kora da nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye akan layi? Da warhaka, da fatan kowa ya iso lafiya cikin wannan shiri mai albarka na kogin masoya. To ni sunana Abubakar Salisu Abubakar, sannan ina zaune ne a garin Bebeji. A nawa ra'ayin mata sun fi maza yaudara. Dalili na kuwa anan shine da yawan yanzu mata da yawansu waɗanda suke son su to ba su suke nuna makauna ba, ba kuma su suke bi ba. Da yawan matan wannan zamani suna bin me, sun koma kamar a ce idan kana da kuɗi to kai ne masoyi. Idan kana da kuɗi kai ne masoyi. Sun fi so kawai irin rayuwar nan wata za a tafi shu an yi nan shu an yi nan shu an yi nan, wannan suka ɗauka a yanzu a matsayin mai soyayya. To kuma wannan ba soyayya ba, daga lokacin da wannan abubuwan naka suka ƙare sai kaga an canza ka an koma kan wani. To da wannan dalilin ni a karan kaina nake magana akan cewa mata sun fi maza iyawa ma, ba ma yaudara ba, sun fi su iya yaudara. Sannan kuma a ƙarshe ana so, to ni dai bani da budurwa do, amma alhamdulillah domin farin cikin duka masoyan gidan nan maza da mata, ina so a saka mun waƙar Auta Waziri mai taken ke nake gani. Ba shakka Malam Abubakar, muna godiya da wannan tsokaci da kai. Kana goyon bayan ku maza kenan ko? To ba damuwa. Idan injiniya na kusa
sai ya sa mana waƙar Auta Waziri. Mun gode. Auta Waziri kuke ji malam. Na tuna gani zan baki lokaci na, tun da kin ka nuna ƙauna dare da rana, baki nuna so domin arziki na, kikan tsare mutunci ko baki a gabana, ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, to ba ni kulla kowa. Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa. Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ya mai farin jini. Ke nake gani, ke nake gani, ke nake gani, ya mai farin jini. Kai sansani, kai kwarjini, kai kyan gani, tauraron zuciyata. Hannuwa na miko, rike su siya garko. Ai wannan baiko, mu sha biki na aure. Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa. Ke nake gani. Masha Allah, ke nake gani, ke nake gani. To muna godiya injiniya da ka sa mana wannan waƙa. Da fatan Malam Abubakar ya ji daɗin wannan waƙa da ya ce a sa mishi. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye a kan layi? Sunana Queen Nasma. Na zaɓi ɗa namiji ya fi ƴa mace yaudara. Tabbas namiji ya fi yaudara, saboda duk yadda mace ta kai ga yaudara ba za ta wuce ta so namiji don abin hannun shi ba. Ƙarshen ƙololuwar ta yaudara kenan. Amma mafi akasari a ɓangaren yaudarar ɗa namiji, babban abin shine ya lalata miki rayuwa. Kuma a duniya babu abin da ya kai haka ciwo, don ya ruguza miki future ɗinki ne gaba ɗaya. Domin jin daɗin hubbuna, a sa min waƙar Nana Asma'u. To muna godiya Malama Asma'u, da fatan wanda kika yi domin su sun ji kuma za su gyara. To injiniya, domin jin daɗin masoyinta ko masoyanta, ka lalubo mata waƙa mai sunanta Asma'u. Muna saurare. Kin zamo jinina kuma ke ce tsarin tunanina, zuciya ta karɓe ki wurina, kin zamo mafarkina, a cikin kwakwalwa ta kin cika ko'ina, ke ce hasashina, raina na baki kyauta, hubba kin zamo mallakina, rana nake jira ta taho da za na sake a gidana, ki kira na ango na ce miki sanna amarya muradi. Nana Asama ku zunyi wa soyayya cikin zuciyata. Asma'u ma'u, Asma'u ma'u, Asma'u. Masha Allah, da fatan kuna nishaɗi da wannan shirin namu. Barkanmu da dawowa. Bari mu ƙara ɗaukan layi na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye a kan layi? Sunana Nadira. To a gaskiya namiji ya fi mace yaudara. Ita mace idan tana son namiji da zuciya guda, ba ta da zuciyar da za ta yaudare shi. Mai ma'ana namiji idan ya gane mace tana son shi, a lokacin ne zai ta wasa da hankalinta, ya ɓata mata lokaci, ƙarshe ya ɓata rayuwarta, ba aurenta zai yi ba. Bisalam, ina son waƙar Nadiya. To muna godiya Malama Nadira.
mun ga alamun matan nan kuna son kai, kuna ta yaban, kuna ta cewa mazan ne mayaudara. Alhalin wasu sun ce matan ne mayaudara, to ni dai ba ruwana. To injiniya, domin jin daɗin Nadira, to ka sa mata waƙan Nadiya. Mu je zuwa. Ke ce farin ciki na Nadia, Nadia. Nadia ke ce farin ciki na uwar gida. Daga kina rufe babu zancen na yau amarya. Nadia na samu wanda ke so na gaskiya. Daga ni ya rufe babu zancen na yau amarya. Nadia ke ce farin ciki na ambato. Zuciya da hankali gare ki sun karkato. A cewa zai ba da zuciyar shi sai na fito. Mai soyayyar da nake miki mata kwatanto. Mun kai makura in kunji bayani na a rayuwata. Da komai ma a misalta na kan sai ke banke ba. Masha Allah, da fatan kuna nishaɗi da wannan shirin namu. Barkanmu da dawowa. Bari mu ƙara ɗaukan layi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan muna nan lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waye akan layi? Hafsat Muhammad Abdullahi, wacce kuka sani da Turai, marubuciya kuma ita take magana akan maudu'inmu na budurwa ko saurayi wa ya fi yaudara. Ya danganta, kowa da kalan nashi, amma a ganina gaskiya yaudara ma baya tasiri a wuri inda babu soyayya. In akwai soyayya, yaudara baya tasiri. Farko ma wanda yake yaudara shine wanda bai fara son abu ba. Amma in ka fara son abu, yaudara baya zama a wuri. So kuma mata sun fi saurin faɗawa akan soyayya. So a ganina, ba wai dan ni jinsin mace bace, amma gaskiya maza sun fi yaudara. Sometimes zaka ga namiji ma bai tashi niyan yin aure ba, ko kuma son wacce yake zuwa wurinta ba, ko nuna mata yana tarayya da ita ba, amma kaga yana nuna mata yana son ta, ba kuma fa tsakanin shi da Allah bane. Sai ya gama ɓata mata lokaci. For instance, sai ta ce mai yanzu ko ya turo gidansu ko kuma ya zo a fara magana mai muhimmanci, sai kaga yana wasu daman can da yaudara ya zo, ko kuma da wani ƙudiri haka a zuciyan shi. Matan ma da nasu, tun balanta ma mostly mata ma, idan kaga an fara yaudaran saurayi, sai dai an ga bai kwanta maka ba kuma yana da abin hannun shi. Amma saurayi bai da abin hannun shi, bai kwanta maka ba, ai waje rod ake yi da shi a dai ganina. Amma gaskiya maza sun fi yaudara. Kuma again, dalilin da ya sa na ce maza sun fi yaudara shine maza gaskiya ba su da tausayin mata. Mace ta fi tausayi. So namiji baya da tunani ko tausayin wani hali wacce za ta shiga kafin in yaudare ta, ko kuma me zai faru nan gaba idan na mata wannan abun. To ka gani, ɗaya daga ciki kenan. Na biyu kuma, irin ya dinga zuwa bai da wurin da zai dinga rage daren shi, to bari ya dinga, ko kuma in a hanya ne, kamar daman ƙofar gidansu a bakin titi yake, hanyar da zai dinga wucewa ne, to kullum zai dinga branching. Shi yana zuwa da sigan wai shi saurayi ne, amma kuma yaudara ne. To a nan wurin ni Turai zan ce na bar ku lafiya sai wani lokaci. To masha Allah, muna godiya Malama Hafsa. Da fatan samari za su ɗauki shawarwari da kuma abin da Malama Hafsa ta faɗa akan a rage yaudara. Idan ka san cewa baka shirya yin aure ba, to ka daina zuwa gurin 'yan mata kana yaudaran su, kana toshe musu, kuma ka bar su waɗanda suka yi niyyar auren su je da gaskiya domin su yi aure. Mu sani da abin da muka yi mu ma za a mana wata rana. Duk wanda ya gyara ya sani, haka kuma wanda ya ɓata ya sani.
idan DJ yana kusa sai ka sa wa malama Hafsa waƙan ta zaɓa na zo mu sasanta. Bismillah. Zo mu sasanta, ba za mu shirya ba, ki taimaka min, ni dai ka daina madina. na daina halaye na domin kina shiryo. Ko babu kai a jikina na san da zan rayu. Wai kin manta alkawarin da mun kai tare da ke, Ka daina tada min domin ku kai sake. sanki zai mini illa, karki sa na zamo mai jinya. Ban ji ina ra'ayin dawo da son ka zuciya ba. Zo mu sasanta, mu daina sa'insa, na gane in baki ba za na rinsa ba. Babu ni ba kai, ka daina mabina, na nisanta da kai, ba za mu shirya ba. Bacci ya so ya kaurace min a dalilin rabo da ke, gurbin kewa za ta maye min, ba ni da tamkar yake. Dan Allah ki tausaya min, ki ja ni kusa da ke, mu kore duk gaba, mu gyara soyayya. Masha Allah, da fatan kuna nishaɗi da wannan shirin namu. Barkanmu da dawowa. Bari mu ƙara ɗaukan layi na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Waye a kan layi? Sunana Maman Abdul. Gaskiya mata sun fi maza yaudara saboda mace za ta iya haɗa samari 4 zuwa 5, amma namiji idan har ya tabbatar ma cewa yana son ki tsakani ga Allah to zai iya tsayawa ga ke kaɗai. Sannan ina son a samun waƙan Nura M Inuwa mai tafiya saboda jin daɗin iyalaina baki ɗayansu. To, Maman Abdul muna godiya da wannan tsokaci da kika yi, da fatan mata mayaudara za su ji tsoron Allah su daina yaudara. Ki fitar da miji ƙwaya ɗaya tal, shi ya fi miki a cikin samarinki. Duk tarin samarin da zaki miji ɗaya zaki aura. Da haka yana da kyau mu dinga yin aiki da lura, da fatan za mu gyara. Amfanin dama yin shirin kenan domin wayarwa da 'yan uwa kai da kuma a daina yaudara. Injiniya, idan kana kusa sai ka rangaɗa ma Maman Abdul waƙa na M Inuwa mai daɗi ta ce na zamani. Mu je zuwa. A dandali ne muka taru, zo min shagali, mata maza duka mu jero. Aya aya mai nono aya, aya mai nono aya. Sharma gari lallaba mata da samari muka zo, duka ta farko ita ce za ta ci gasar adire. Sharma gari lallaba mata da samari muka zo, duka ta farko ita ce za ta ci gasar adire. Sharma gari lallaba mata da samari
alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala Sai sunana Rayyanatu Abubakar 'yar gidan kaka. Ni dai a nawa gani da kuma nawa tunanin kowane ɓangare da tasa yaudara, ba mazan ba matan. Haka kuma idan ta fuskar gani ce, sai nake ganin kamar mazan sun fi mata yaudara. Kuma ba dan wai dan ni ina mace ba. Wasu na san da dama za su ce dan ina mace ne zan ce mazan sun fi mata iya yaudara. A'a ko kaɗan. Ina da nawa dalilin na faɗar mazan sun fi mata iya yaudara. Mu mata muna da matuƙar rauni da saurin saka abu a zukatanmu. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da son ɗa namiji, to ba ma ji ba ma gani. Shi yasa wasu matan suke yin kuskure a ƙoƙarin su na shawo kan samari idan sun yaudare su. A nawa dalili wanda bana tunanin zai yi ƙarfi, sai nake ganin mu mata idan aka yaudare mu mukan shiga wani hali mai matsanancin wuya wanda mu kanmu ba ma gane kanmu bale wanda suke tare da mu. Za mu kasance a kowace rana muna ƙara dirmiya ne da zuciyarmu wajen shiga damuwa da baƙin ciki wanda za mu shafa wa kanmu ba tare da wani ya yi sanadiyar gano hakan ba. Za mu kasance cikin kuka wanda ba shi da rai bale mutuwa. Yawan tunani wanda ya yaudare mu, tabbas muna saka rayuwarmu wajen tunanin shi a ranmu. Tunanin namu zai karkata ne akan miye na masa wanda ya yaudare ni. Abubuwa dai ga sunan birjik. A haka za mu yi babban kuskure wajen yada mutuncinmu. Za mu yada mutuncinmu wajen sanin abin da ba mu da masaniya a kan shi, sai ya zamana ba ma iya kauda kanmu a kan abin da zai samu tunanin shi, sai mu ga komai da yake muna a matsayin yaudara yake. Kuma a haka za mu ƙi ba wasu mazan damar. Za mu ɗauka duk mazan kuɗin goro ne. Idan na ce kuɗin goro, za mu ɗauka kowane namiji mayaudari ne. To a irin hakan ne sai mu saka zuciyoyinmu tunani daban-daban wanda ba za a ɗauki wani dogon lokaci ba sai ka ga matsala ta afku. Za mu fuskanci ciwo iri daban-daban wanda sanadiyar yaudara ya haifar da shi. Kai wallahi yaudara ba ta yi ba a rayuwa. Ni dai na sani mu mata muna da babban rauni, shi yasa mayaudaran samari ke amfani da rauninmu wajen yaudarar mu. Ya Allah ka raba mu da mayaudara, ka kiyashe mu daga gare su. Ya Allah ka kare mu, ka tsare mu daga mayaudara. Muna godiya Malama Rayyanatu, da fatan samari da 'yan mata za su ɗauki wannan shawara naki. Amma nan gaba in za ki kira mu a waya, da fatan cewa za ki dinga fita shi daga gurin hayaniya. Baby ina kwana, baby ina gajiya, cikin tashi lafiya. Rabin raina soyayya da kafiya, na ke miki kinjiya, tabbas kin iya soyayya. Rabin raina, dama da ke na fara haduwa, da na yi aure tuntuni. Zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina begini. Dama da ke na fara haduwa, da na yi aure tuntuni. Zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina begini. Wayo soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayo soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi. Wayo Masha Allah, barkanmu da dawowa. Da fatan mun nishaɗu da wannan waƙa da kuma wannan shiri. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati, sai idan Allah ya kai mu wani Alhamis ɗin mai zuwa, idan Allah ya ba mu rai da lafiya. Baya ga haka muna godiya bisa haɗin kai da kuma sauraronmu da kuma jinmu da kuke yi. Muna godiya. Kar a manta a YouTube channel ɗinmu na Razis Kasaita TV domin samun shirye-shiryenmu na yau da kullum. Ni Yarima Shahid da na gabatar da shirin nake cewa mu kwana